وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu daman hallara domin gabatar da darasinmu na bayanin hadisai ko kuma addu'o'i na hadisai da suke cikin littafin Hisnul Muslim wanda yake min azkaril kitabi wa sunna, wanda Malam Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani ya rubuta. Muna cikin addu'o'i na bayan kabbara kafin karatun Fatiha. A darasi da ya gabata mun yi bayanin fahimtar malamai game da waɗannan addu'o'i da yadda suka ce, wasu suka ce za a karanta, wasu suka ce ba za a karanta ba. Waɗanda suka ce ba za a karanta ba, in ijtihadi suka yi sun yi kuskure, in kuma don hadisan ba su je musu bane ko kuma sun je ta hanyoyi waɗanda suke ba su inganta ba su da laifi akan maganar da suka faɗa. Amma masu cewa za a yi sun dogara ne da waɗannan hadisai da suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun ɗauki addu'o'i guda kamar uku hakan nan. A yau kuma za mu tashi a raƙami na 32 a cikin addu'a ta 6. Malam ya kawo hadisin Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma. Wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan addu'a ce a sallar tahajjud, ba a sallar farilla ba, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya kawo a littafinsa sahih a kitabu tahajjud, ya kawo wannan hadisin. Abdullahi dan Abbas ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi idan ya yi kabbara, Allahumma lakal hamdu, ya Allah godiya ta tabbata gare ka, godiya ta kace laka gare ka alhamdu godiya. Anta nuru samawati wal ard, ya Allah kai ne haske na sammai da ƙasai. Anta nuru samawati wal ard, kai kake haskaka su yi haske, sannan kuma shiriyar da ake samu daga sama da ƙasa duk daga gare ka ne ya Allah. Wa man fihinna, da halittun da suke cikin sammai da ƙasai, mala'ikun Allah da suke tasbihi a sama ba su samu shiriyar tasbihin ba sai daga hasken Allah. Halittu da suke shiriwa su bi tafarkin kwarai a ƙasa ba su samu wannan shiriyar ba sai da hasken Allah. Wa man fihinna walakal hamdu, kuma godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihinna, Allah kai ne tsayayye ga halittun da suke cikin sammai da ƙasai, sammai da ƙasai ɗin kansu da kuma halittun da suke cikinsu. Alƙayyum wannan siga ce ta mubalaga. In an ci alƙayyum kamar yadda muke karanta a cikin ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Malamai sun fassara mana ma'anar alƙayyum ɗin nan bi ma'ana alqa'imu bi nafsihi wa qa'imun li ghairihi, shine tsaye ga zatinsa, bayya buƙatan komai a wurin kowa, sannan kuma ya tashi yana biyan bukatan sauran halittu. Kaga shi ya wadatu bai nema a wajen ku. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid kenan. Mu ne mabukata zuwa ga Allah, amma shi wadatacce ne bai ya neman ku. Wannan shine alqayyum, tsayayye ga kansa kuma ya tsaya ga halittunsa. Qayyumus samawati wal ard wa man fihinna, da halittun da suke cikin su duk Allah ne ya tsaye da su kuma yana biyan bukatun su. ولك الحمد كما godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Laka mulku samawati wal ardi wa man fihin, Allah naka ne mulkin sammai da kasai da halittun da suke cikin su, dukkan mulki na Allah ne. Qulillahumma malikal mulki, mamallakin mulki shine Allah. In kaga wani ya samu mulki to Allah ne ya bashi. Tu'til mulka man tasha'u, ga wanda kaso kake bada mulki. Wa tanzi'ul mulka, kuma kana cire mulkin daga wanda kaso ka cire mulki daga hannunsa. Saboda haka Allah shine mai mulki, wa man fihinna kuma shine ke da mulkin halittun da ke cikin sammai da kasai. Walakal hamdu, kuma godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Anta malikus samawati wal ardi, kai ne mamallakin sammai da kasai. A can laka mulku, dukkan mulkin naka ne, mulkin dukkan su naka ne. Duk wanda yace yana da mulki Allah ne gutsura masa. Antal maliku, kai ne almalik, malikus samawati wal ard, kai ne mai mulki a kansu. Ba wanda zai bada umarni daga sama abi ko a ƙasa abi sai Allah.
mutane ta yi su bauɗe daga tafarkin bin Allah Allah ya ce kada ku yi su yi, ko ya ce su yi kar su ba za su yi ba, amma sammai da ƙasai ba sa saba wa Allah. marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzahun la yabghiyan, ruwa da suke tafiya a cikin koguna kenan. sannan a sama ga rana da wata, wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-urjunil kadim lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahara. ba a taba jin cewa rana da wata sun yi karo ba ko sun shiga gosulo ba, saboda haka ba a yi dare ba. me yasa wata ya shiga hanyar rana, kamar da ake gosulo a wani waje har a yi awanni, ba a taba yin haka ba. kowanne kullum fi falakin yasbahuna. saboda haka Allah shine ke gudanar da mulki a cikin wayannan halittun. walakal hamdu, ya Allah godiya ta tabbata gare ka, antal haqqu, kai ne gaskiya. duk wani wanda yace shi abin bauta ne na ƙarya ne, Allah shine na gaskiya. wa wa'duqal haqq, kuma alƙawarin ka gaskiya ne. Allah in yayi alƙawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, bai saba alƙawarinsa. saboda haka ya gaya mana wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa biqadarin ma'lum. arzikinka yana daga Allah, yana nan tafi. kowane abu daga Allah yake. tunda ya maka alƙawari zai baka karkata da hankalinka. ya ce zaka mutu, zai tayar da kai, wa wa'duka alhaq, alƙawarinka gaskiya ne ya Allah. wa qawluka alhaq, faɗinka kuma shine gaskiya. duk abin da Allah ya ce ga yadda yake, to na Allah shine gaskiya. karanta alqur'ani zaka ga ajabal ajaib game da labarbaru da Allah madaukaki ke bayarwa, duk gaskiya ne. zaka ga Allah zai bada wani labari na wani abu da zai kasance, misali a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san wannan abin ba, alqur'ani ya kawo sai bayan shekara 1400 da wani abu a ce an samu ci gaban wato na'ura ta zamani, sai a ji a bincika sannan a ji a tarar. cikin shekaru kamar 15 da suka wuce akwai wanda ya yi gama bincikensa akan fara halitta, yaushe mutum za a sa masa rai, ya tara mutane, ya zo conference, shine likita babba, ya yi shekaru yana research, zai zo ya karanta musu adadin kwanaki da mutum zai a cikin gyata masa kafin a busa masa rai. bayan ya bincike shekaru, sai da ya gama surutunsa sai wani ya daga hannu ya ce ai wannan annabi mu ya bamu labari yau shekara 2000 da wani abu. inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqa mithla dhalik thumma yakunu mudghah mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruha. hadisi yau sama da shekara 2000. ka duba inda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna daidaita yatsun mutane. bala qadirina ala an nusawiya banana. me yasa Allah ya faɗi wannan an nusawiya banana? albanan shine kan yatsa wannan. to yanzu an zo a bincike, an zo an tabbatar cewa kowane irin mutum wannan zane na yatsasa bai dace da na wani ba, ko ba haka bane? kowa nashi daban ne. mutane nawa suke a duniya? subhanal khallaqul alim. kowa da irin nashi. haka aka haife ka, in ka mutu an tada kai kuma bai canzawa. waye wannan? amma sai daga baya aka zo aka gane cewa kowa irin nashi daban ne. amma gashi alqur'ani ya faɗa bala qadirina ala an nusawiya banana. an nusawiya banana wato abu ne wanda yake fi ghayati diqqa. saboda haka alqur'ani yaziduna imana, yana ƙara mana imani in mun karance shi don mu fahimce shi. saboda haka faɗin Allah gaskiya ne. wa qawluka haqqan wa liqa'uka haqqun wa liqa'uka al-haqq, kuma saduwa da kai gaskiya ne. saduwa da Allah al-haqq, kowa zai gamu da Allah. wasu malamai suka ce liqa'uka haqqun anan mutuwa ake nufi, kowa zai mutu ya gamu da Allah. ka so baka so ba zaka gamu da Allah. yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar qalla la wazar ila rabbika
yawma idhinil mustaqim. Saboda haka kowa zai gamu da Allah, zai ga sakamakon aikin da ya aikata. Liqa'uka haqq wal jannatu haqqun, kuma aljanna gaskiya ce. Kamar yadda zamu gamu da Allah, hakan nan aljanna ma gaskiya yake. Aljannatu haqqun bi ma'ana aljanna yanzu haka yana nan kenan. Al'ana mawjudun aw mawjudatun hiya. Aljanna da wuta yanzu haka suna nan. Dalilin cewa aljanna tana nan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul baqara, u'iddat lil muttaqin, an tanade ta ne ga muttaqin masu takawa, an tanade ta, bai ce tu'addu ba, an tanade ta tana nan kenan. Sannan kuma wuta tana nan ita ma, an halice ta tana nan, an ce u'iddat lil kafirin. Kuma fir'auna da mutanensa yanzu haka ana musu azaba. Annaru yu'raduna 'alaiha غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. saboda haka wuta tana nan aljanna tana nan, sabanin fahimtar mu'tazilawa da suke cewa a'a wuta da aljanna ba sa nan sai nan gaba za a samar da su. A'a suna nan, wuta na nan aljanna na nan. Wannan aru haqqun, wuta ma haka ne gaskiya yake. Wan nabiyuna haqqun, dukkan annabawa gaskiya suke, hakika Allah ya aiko su da sakonni. Nabiyuna dukkan annabawa, kuma mu mun yi imani da su dukkan su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba wanda za mu ce wane mun yi imani da shi wane ba mu yi imani da shi ba, sabanin yahudu da nasara. Yahudu suka ce sun yi imani da Musa alaihi salam banda Isa da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nasara kuma suka ce sun yi imani da Isa alaihi salam banda Musa da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Musulmai kuma suka ce sun yi imani da Musa da Isa da Muhammad alaihi salatu wassalam. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ba mu bambanta tsakanin wani daga cikin manzannin Allah mu rabe tsakanin su mu ce mun yarda da wannan ba mu yarda da wannan ba. Saboda haka wan nabiyuna haqqun wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun. Dhikrul khas ba'da al-'am tashrifan lahu sallallahu alaihi wasallam. In an ce annabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam bai shiga ciki ba, me yasa aka sake ambatansa wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine abin da ake cewa zikrul khas ba'da al'am, bayan an gama su sai aka ware, kamar da ake cewa tanazzalul mala'ika war ruhu. Al mala'ika jibril shi ma mala'ika ne, amma aka ce war ruhu aka ware jibril don darajarsa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam anan ya zo domin nuna darajarsa. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun. Mun yi imani da sauran annabawa, amma wajen shari'a za mu yi aiki da shari'ar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya zo ne da shari'ar da ta zo ta kankare dukkan shari'u. Banda Qur'ani da Sunna babu wata doka da za a aiki da ita. Wasa'atu haqqun, tashin kiyama kuma haqqun gaskiya ne. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Waje uku ka Allah yana wa kafirai raddi a cikin Alkur'ani gami da tashin kiyama akan inkaransu, duk sai Allah ya tabbatar da rantsuwa akai. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu me qul bala wa rabbi latub'athun wa yastanbi'unaka haqqun qul i wa rabbi innahu lahaq wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi lata'tiyannakum. Duk da rantsuwa Allah ya hada. Za a yi tashin kiyama, haƙiƙanin tashi kamar yadda mutum zai yi bacci ya tashi, ba yi da tantaman cewa shi ne ya tashi daga bacci, haka zai tashi a filin kiyama. Mutum zai ce ina za a yi. Wa qala al-insanu ma laha yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Mutum zai ce me ya faru? Zai fita a cikin rami bai san me yake tafiya ba, da ƙasa a jikinsa yana kaɗa ƙasa, ya ga wannan yana fita, ya ga wannan yana fita. Annabi sallallahu alaihi wa sallam huwa awwal man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyamah. Farkon wanda zai fita kenan a filin kiyama a ƙasa. Zai tashi yana cewa idan na tashi sai in ga Musa ya kama kafan al'arshi yana tsaye. Yace to ban sani ba ko an tsirar da shi ne daga fitinar tashin kiyama ko kuma ya tashi ne kafin ni, ban sani ba.
amma hadisi ya nuna cewa shine sallallahu alaihi wasallam awwal man tashaqqu anhu al-ard. zai tashi, sahabbai duk za su tashi, annabawa duk za su tashi, kowa zai tashi kamar yadda gyatumarsa ta haife shi. kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. kamar yadda muka fara halitta hakan nan za mu sake mai dawa. ka zo ka faɗi a cikin gyatumarka, zare din nan silin zare baka da shi, zaka tashi ka tsaya gaban Allah, silin zaren nan baka da shi. duk wata gaba da aka yanka a duniya ma zaka tashi da ita. mutum ne hatsarin mota ta same shi, wata gaba a jikinsa ta riɓe, aka yanke wannan gabar ta faɗi, an je an binne wannan gabar da shekaru kuma ya mutu, an je an binne shi, to in zai tashi a filin kiyama zai tashi da wannan gabar ne tare da shi. shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innakum tub'atuna yawmal qiyamati huffatan urratan ghurla. za a tayar da ku don tashin kiyama ba ku da takalma, ba ku da tufafi a jikinku, sannan kaciyan da aka yi ma an mayin muku da shi. don Allah ya ce kama bada ana awwala khalqin nu'idu, kamar da muka fara halitta haka zamu mayar. in mutum ya zo ya faɗi a duniya ba ya da kafa ɗaya ko ba ya da hannu ɗaya ko ba ya da ido ɗaya, haka zai tashi a filin kiyama ba hannu ɗayan ko ba kafa ɗayan ba ido ɗayan. amma in dai ka zo da halitta ka cikakke a duniya wata afa ta same ka, wata cuta ta same ka, aka yanke ma wata gaba a jikinka, to a tashin kiyama zaka tashi da wannan gabar cikakke. alƙawari ne daga Allah. saboda haka kiyama tana nan, siradi yana nan, mizani yana nan, za a auna ayyukan bayi, wanda ya tsira ya je aljanna, wanda bai tsira ba ya je wuta. babu wata dangantaka tsakaninmu da Allah. dangantaka tsakaninmu da Allah shine bin umarninsa. bin umarninsa shine zai bamu danganci tsakaninmu da Allah. inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. wannan shine in ka ji tsoron Allah, daga dutse ka sauko, daga cikin ƙasa ka fito, daga ruwa ka fito, daga ina ka fito, wannan ba shine abin dubawa ba. hal aslamta qul aslamtu lillahi rabbil alamin, shikenan ka tsira. was-sa'atu haqqun Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na miƙa wuya, aslamtu na kaskantar da kaina, na ba da kaina gare ka. in ka ce aslamtu lillah, na ba da kaina ga Allah, to kullum ana so Allah yana so ya ganka a inda yake son ganinka. ya ganka a masallaci, ya ganka a makaranta, ya ganka a gidanka, ya ganka a wajen neman abincinka, wajen ziyarar mara lafiya, wajen ziyarar abokananka, sadar da zumunci, ayyuka na alkhairi, haka Allah yake so ya ganka. ka zama bawan Allah kenan, khada'ta lillah, bawan Allah, na kaskantar da kaina ga Allah, kana bin umarnin Allah. garanka yana son wani abu, ka ji Allah bai ya so, to bari in bar abin da Allah bai ya so domin ni bawansa ne. wannan shine al-khudu al-ubudiyya lillah. wa alayka tawakkaltu, kuma gare ka na dogara ya Allah. at-tawakkul, dogara ga Allah shine abu biyu. na ɗaya, ka sakankance cewa ba abin da zaka samu sai abin da Allah ya baka. bara ka yi rashin lafiya ba sai Allah ya ɗora maka, bara ka warke daga cuta ba sai Allah ya warkar da kai. ka yi imanin cewa amfani cutarwa bai zuwa sai daga Allah, sannan ka ɗauki asbab. na biyu shine asbab. ina neman arziki, wake ba da arziki? Allah. na yi imani haka, to in tashi in yi sana'a. amma ban cewa ina yi imani da Allah, tunda Allah ne zai bani, bari in zauna a inda nake mutane su bani. to mutane kenan kace, ba Allah ba. in ko Allah ne, to Allah bai saukar da ruwan naira ko gwalagwalai ko buhun shinkafa daga sama. ka san da haka, dole sai ka nema. annabawan Allah sun yi aiki. annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min nabiyyin illa wara al-ghanam, babu wani annabi face sai da ya kiwon tumaki. shi kansa ya yi kiwon tumakai. yace ma akala ibnu adama ta'aman qattun khairun min an yakula min amali yadi, wa inna nabiyallahi daud alaihi salam kana ya'kulu min amali yadi. mutum bai taba cin abinci yawan da yake halal ya fi tsarki ba kamar yayi sana'a ya zo ya ci abincinsa. annabin Allah Dawud sana'a yake ci. ashe kenan ba wani matsayin da zaka yi ka ce ka daina nema, sai dai in abun yayi maka yawa, kamar yadda wasu suke yi, su yi gidajen haya, su yi shaguna, su ba da zaruri a kasuwa, sai su ce su sun daina neman kuɗi. wayo suka yi muku, ba su daina ba. ai akwai abin da ake jujjuya musu.
saboda haka mutum ya tashi ya nema, kai addu'a Allah ka bani, walillahi al-asma'ul husna fad'u biha, kai addu'a Allah ka bani, Allah yana so ka roke shi, alƙawarin sa ne wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roke ni in an samu ku, nemi arziki wurin Allah. Allah ya halicci abin duniya don kai musulmi ne. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. haka Allah ya ce, Allah bai haramta maka ba ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta aure mai kyau, ka hau mai kyau, ka sa mai kyau, amma a bisa tafarkin shari'a ka samu ta hanyar halal ba tare da yin barna ba. Kuma kar ka zauna kai kadai ka aje abinci kala 10 ko kala 6, wannan cin mutum 2, wannan cin mutum 1, wannan ka taba nan kaɗan ka taba nan kaɗan ka tashi ka bari aje a zuba a boron shara, wannan kayi barna. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kayi abinci gurgurdan cikinka, in an yi maka abinci na kai kadai sai ka kira wani abokinka ko wani mai gadin ka. Ya zan kira mai gadi? To me ne mai yiwa ma ya fika karfi, ya fika tsoron Allah, ka kira shi ku zauna, zaka san cewa kai bawan Allah ne, shi kuma zai gode wa ni'imar Allah. Ta'amul wahidi yakfi ithnain, abincin mutum ɗaya na isan mutum 2 ko? Saboda haka ka kira wani ku ci, ka kaskantar da kanka, ka zama bawan Allah. Wannan shine at-tawakkul. Amma mutane su kama hannayensu su ce malanta, mutum ya zo na bayya komai, Allah ya baku mu samu, ko kuma mutane sun fita suna bara, kaskanci. Yau yaro in ya kai shekara 7 ko a ina ake kawo su wallahu alam, a zo a zuba su a cikin gari, sai a zo ana kan titi ana bara. Wannan ba shine musulunci ba. Musulunci bai yarda da bara ba, kwata-kwata bai yarda da bara ba, domin hadisai suna nan. Wani ya ce ai Allah ya ce lisa'il wal mahrum, wannan kai mai kuɗi ake wa magana, in wani ya tambaye ka ka bashi, wanda ma bai tambaye ka ba din ka bashi. A kai mai kuɗi ake wa magana, amma Allah ba ya ce wa yayi ku fita ku yi bara ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar, yace mutum ba zai gushe yana roƙon mutane ba. La yazalu rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'ti yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi mus'atul ahli. Mutum in yana roƙon mutane to a ran tashin kiyama zai zo ko tsokan namu babu a fuskan shi, tsokan naman nan babu a fuskan shi, kashi zai tashi ya tsaya. Kuma yana cewa roƙo bai halatta sai ga mutane 3. Mutumin da talauci ya same shi, tsananin talauci, har aka samu mutane masu hankali a cikin jama'a, inda angon da yake, jama'a da ke hulɗa da su ce lalle wane dinnan talauci ya same shi, lalle wane dinnan tsanani ya same shi, sai an ba da shaida na haka ɗin, sannan zai halatta ka roki wani ya baka wani abu kafin ka samu abin wadata wanda kai zaka tashi kai da kanka. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutumin da wata musiba ta same shi, kamar gobara aka yi mishi, 'yan fashi suka ɗebe mishi dukiya, menene, duk dai wani abu da zai zo ya tafiye da dukiyarsa gaba ɗaya lokaci ɗaya ya zama baya da komai, wannan ya halatta ya yi roko a bashi abin da zai wadace shi. Na uku, mutumin da tahammala hamala shine mutumin da ya laminci wani ne gashi nan da bashi a kansa, ko ya ɓata kayan wani, an kama shi za a je a ladabtar da shi ko a ɗaure shi, kai ka zo ka ce a bar shi ni zan biya wannan abin, da ka je za ka yi ka biya, kai ɗin ma ashe naka ɗin ya ɓata ko ka rasa, to me za ka yi? A nan ya halatta ka yi roƙo don a baka abin da za ka je ka sauke wannan hakkin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace bayan ukun nan duk abin da mutum zai roƙa yace suhtun haramun ne. To amma an ɗauka roƙo shi ita ce sana'a. Mutum ne yana da mai gida mai kuɗi, yana da kashinsa, sai ka zan ya tashi zai aure, sai ya samu mai gidan nan yake da Allah yana so a bashi kuɗi kamar 15,000 haka, yana so ya aure, to sai ya ɗauki kuɗin ya baka kyauta, shi wannan babu laifi. Akwai roƙo mu gane, annabi sallallahu alaihi wasallam da abubakar radiyallahu an ya suke, har annabi yana kira daga abubakar da khadija radiyallahu anhuma, yadda wato suka bar mishi dukiyarsu, yana walawa a cikin dukiyarsu kamar tashi. Kana da amini wanda ya amince maka, yana da dukiya, in ka ɗauka ba zai yi magana ba, ya san hakan, ka san hakan, kana iya ɗauka kai amfani da shi babu laifi. Mutumin da ka san zaka nemi wani bashi a wajen shi ya baka, daidai ne ka nemi bashi, wane ka bani bashi ina da bukata, sai ce a bai dace ba in baka bashi, sai dai ga kyauta, daidai ne wannan. In amininka ne na kusa da kai
me yasa shari'a ta hana roƙo? Na ɗaya akwai ɗaurawa mutane nauyi, na biyu akwai zubar da mutunci. Kana zuwa ka ce da Allah wallahi bani da abin da zan kaza kaza, to musamman wanda zai tashi yin aure yazo yana roƙon mutane, waye ce kai aure? In ka ce annabi ne ya ce ya ma'ashara shabab, me ya faɗa? Man istata minkumul ba'ata, ashe kenan ba istifa'a kare ka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Su kame, yasta'fif, su riku, su kame waɗanda ba su da halin aure su riku, sai Allah ya wadatar da su kafin su yi aure. Ashe kenan sai kana da wadata kafin kai aure. Yanzu kana da shekaru 25 sai kana so kai aure, sai ka lissafa daga nan zuwa shekara 2 ina so in yi aure. To duk abin da ka samu ka sayi sabulu dozin guda, ka sayi dan kwali guda, ka sayi tumni guda, ka sayi akwati. Haka in abun yana da kuɗi da yawa ka je ka bada kaɗan sai ka gama ka zo ka ajiye, cikin shekara 2 sai ka haɗa. Amma lokaci ɗaya don kai ne shugaban masu sha'awa, dare ɗaya ka gama ce shi kenan bububububu kamar mota a gangare, ka je ka ɗiba bashi anan bashi anan bashi anan, kuma kana so ka burge ta. In kuma haihuwa ne fa, matarka da ta fara ciki wata nawa za ta yi? Tun daga nesa ana nuna maka danja, ana zuwa fa. Da ta fara cikin nan ka je ka fara sayin kaya, ka sayo robar wanka, ka sayo sabulu, man shafawa, kayan sawa, ka sayi kayan da yaro da yarinya duk za su sa. Da kaɗan duk abin da ake bukata a cikin wata tara nan zaka tara su. Iyakan asibiti ne bai wuce ba ka nemi kuɗin da zaka biya na asibiti in a asibiti ta haihu, wani dan magani ƙanana, wannan shine. Amma zaka yi mafi yawa in za ta yi wanka da ruwan zafi ka dinga samun wani wuri kana tara itacen, duk za ka yi tara dinka tun lokaci na nesa. Amma kai mata tana da ciki, ana zuwa asibiti, ana menene, tana laulayi, duk kana zaune kai ba ruwanka, ka samu ka kashe, ka samu ka kashe. Ai ba komai, akwai Allah. Allah bai ce maka ka zauna yadda kake so ba, ai ya tsara. Saboda haka mu bi tsarin da Allah ya tsara mana, sai mu ji daɗi. In ko baka shirya ba haka za ka yi, to ka yi, ba sai ka je ka ce da mutane da Allah alawa ne mata ta haihu ba ni ragon suna. In ba ka da shi karka yanka, shari'a ba ta ce dole ba farilla ba ne. Na'am. Mitin na aure wannan yana babin ta'awun ne, abu ne wanda an yi ta'ahud, ana haduwa a kawo wani adadi na kuɗi ko a taimaka wannan mai auren. In wani kuma nashi ya tashi za a haɗu a taimaka mishi ko wannan taimako ne, babu laifi. Sai dai in ya zama na in an sa sharaɗi ne na cewa in har na je na bada wani abu aurenka to dole kai maka kawo a aure na, to wannan bai zama taimako ba ke na? A'a, karka kawo zancen kusan haka din, ni wanda na sani din ba kusan haka bane, taimako ne wannan. Shine mutum ne ana bin sa diya, waye mai tambayan diya? Aha, batun diya ai diya a musulunci ya gama mana aiki. Diya na kuskure alal aqila, in an ce alal aqila, danginka, kana da dangi, mahaifinka, yan uwansa, jatumarka, yan uwansu, yayunka da kannenka, duk za ku haɗu gaba ɗayanku sai a lissafa abin da ake nema ɗin sai a kakkasa musu. Ba kai kaɗai za ka biya diya ba, don an ce diya, da mutanenka ne za ku haɗu ku biya diya. Wannan ita ce shari'a. Sai dai diya, wasu malamai suna cewa diyar kisan gangan, in mutum ya kashe rai da gangan sai mutanen suka sauka daga abin nan kisas zuwa diya, to wannan shine ake cewa shi wanda ya kisan shi kadai ne zai biya, jama'a ba su biya masa ba tunda da ganganci yayi, kuma shi za a gallaza masa ma. Wasu raƙuma ma ana neman masu ciki da sauransu. Wannan shine. Ina muke? Ila rabbikum wa aslimu la, ku koma zuwa ga ubangijinku, ku tuba daga zunuban da kuke. Wa bika khasamtu, Allah da kai nake wato don kai nake husuma. Wa bika khasamtu, husuma shine idan za ka yi magana da mutum kana so ka kafa masa hujja na kadaitan Allah, a ina za ka samu dalilai da za ka kafa hujja?
Qur'ani da sunna ko daga ina ka samu Qur'ani da sunna daga Allah me kuma kake so ka tabbatar kadaicin Allah saboda haka wa bika khasamtu Allah nayi husuma domin kai kuma abin da nake husuma da shi na samu ne daga gare ka wa ilaika hakamtu zuwa gare ka nake hukunci ya Allah hakamtu ma'ana idan wani abu ya shiga tsakanin da wani muka yi musu in muna neman hukunci zuwa gare ka zamu zo fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul kenan muna neman hukunci zuwa gare ka faghfir li ma qaddamtu ya Allah ka gafarta min abinda na riga na aikata kafin in zo in tsaya a wannan wurin wannan ka fara sallah kenan ma qaddamtu wa ma akhartu da kuma abinda ma na jinkita ban aikata su ba wato wani abu ne kamar misalin wani abu na sabawa Allah ka yunkura zaka yi ba tsoron Allah ne yasa ka bari ba sai wasu dalilai suka shiga tsakanin kaga bai zama kana da lada ba ko wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha katabaha Allah indahu hasanatan kamila idan mutum ya tashi aikata mummunan aiki sai bai aikata ba don tsoron Allah sai Allah ya rubuta masa kyakkyawan aiki kamili a wurinsa guda daya to amma idan ka yunkura za ka yi misali mutum ne ya je zai sha giya a'adana Allahu minha ya je zai sha giya ya ce a kawo mishi kwalba kaza an zo an ajiye za a buɗe sai ya sa hannu yana lalaba kuɗi ashe ya manta kuɗinsa a rigar da ya cire a tsaya ba zan sha ba ba kuɗi ya tashi ya koma ya bar shan giya ko bai bari ba ya bari amma yana da ladan bari yana nan da zunubinsa ba zunubin ya sha ba bai sha ba a tukun amma ba tsoron Allah ne yasa ya bari ba amma wanda ya bari zai je shan giya da kuɗinsa ya ce zai shiga ce kai yanzu a ce ni musulmi sunana Abubakar ko sunana Ali a ganni zan shiga masallaci shine abin alfahari ko kuma a ganni zan shiga gidan giya ya ce ya tuba ga Allah ya juya ya dawo Allah zai rubuta mishi hasanatan kamila wama asrartu wama alantu Allah ka gafarta min abin da nayi su a boye da abin da nayi su a bayyane asrartu laifin da na boye shi wama alantu da kuma abin da na bayyana abin da na boye ga mutane na yi shi a cikin gida ko a ɗaki a boye Allah ka gafarta min abin da na bayyana mutane suna gani tukunai Allah ka gafarta min ko kuma abin da na yi shi a boye a zuciyata kamar hassada kamar girman kai duk a zuciya ne ko to Allah ka gafarta min abin da na yi shi a bayyane wanda gabbaina sun aikata shi a zahiri ko da ba mutum inda ka aikata ai ya zama a zahiri ko to duk Allah ka gafarta min antal muqaddimu wa antal muakhiru kai ne mai gabaci kai ne kuma mai karshe muqaddim wato shine a farko kuma shine a karshe huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim Allah shine farko shine karshe la ilaha illa ant babu wani abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah a wata ruwayar anta ilahi sannan tukun la ilaha illa anta kai ne abin bauta na anta kai ne ilahi abin bauta na la ilaha illa anta babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah wannan kenan ɗaya daga cikin addu'o'i na bayan kabbara kafin karatun Fatiha mun ga dai da tsawon shin nan in kace zaka yi a sallar farilla ko alwala ta warware ko kuma ne mutane su tashi su tafi mutane su gajiya da tsawon tsayuwar taka in kuma a sallar da ake bayyana karatu ne mai yiwa ma wasu mutanen za su yi tasbihi ce subhanallah limamin yana karatu a asirce amma ya sallar nafila cikin dare ka tashi kana a gidanka wannan babu laifi ka haddace ka karanta to bayan ka karanta addu'ar bude sallah ka yi karatun Fatiha da sura sai ka yi ruku'u ko sai mala yace du'a'ur ruku'i addu'a da za a yi a cikin ruku'i hadithin da ke gaban mu na Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu na daya addu'ar da za ka yi ita ce subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana tsarki ya tabbata rabbiya ga ubangiji na al-azim mabuwayi tsarki ya tabbata ga ubangiji na mabuwayi talata marratin sau uku zaka faɗa subhana rabbiyal azim banda wa bihamdihi ƙarin wa bihamdihi din nan da'if ne a isnadinsa akwai wanda ake ce da shi as-surri bin isma'il ya karbo hadisi ne daga al-imam ash-sha'bi
Imam Sha'bi ya karbo daga Masruq ya karbo daga Ibn Mas'ud sannan tukun hadisin yazo surri al-Sheikh al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin Talqis al-Khabir yace da'ifun saboda haka subhana rabbiyal azim shine sahih wa bihamdihi innan da'if ne ko da mun ga malamai wasu sun inganta wannan hadisin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kamar yadda yazo a wajen sifatin salatin nabi Sheikh al-Albani ba mamaki ko wasu hanyoyi suka samu banda wannan isnadin amma surri shi da'if ne na'am bin Isma'il wannan zaka faɗa salasa marratin sau 3 a cikin ruku'inka in ba wannan ba kuma ga wata addu'a ta biyu subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli hadithin Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhanaka allahumma sarki ya tabbata gare ka ya Allah rabbana ubangijinmu wa bihamdika kuma godiya ta tabbata gare ka ya Allah allahumma ighfirli ya Allah ka gafarta min Aisha a karshen wannan hadisin tace kana yata'awwalul qur'ana ya kasance yana fassara alqur'ani inda Allah yake faɗi cikin suratul Fath idza ja'a nasrullah can yana cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru fasabbih shine subhanaka allahumma bihamdi rabbika shine wa bihamdika wastaghfiruhu shine allahumma ighfirli wannan hadisin ruwayar Bukhari da Muslim ko sai kuma hadisi na gaba shi ma dai daga Aisha din ne radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa subuhun qudus rabbul malaikati war ruh amma idan subhana rabbiyal azim din ne a ruku'u ne kadai za a faɗa amma in subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli din da kuma subuhun qudus rabbul malaikati war ruh kowannen su ana faɗa a cikin ruku'i da sajada za mu zo mu tada su a cikin addu'a na sajada ma irin wannan din annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa subuhun qudusun subuh daga sabbaha ne daga subhanallah sabbaha subuhun ay masbuhun an riga an tsarkaka shi ana neman a tsarkaka shi ism maf'ul kenan amma ya kawo shi da sigar mubalaga sigar kai matuka me ake nufi da subuhun bi ma'ana al-mubarra min an-naqa'is wash-shara'i Allah al-mubarra shi ya barranta daga dukkan tawaya da kuma dukkan tarayya shine ma'ana subuhun in kace haka quddusun tsarkakakke shi ma me kake nufi bi mana al-mutatahhar Allah tsarkakke ne abin tsarkakarwa ne min kulli ma la yaliku bil khaliqi daga dukkan abin da bai dace da mahalicci ba to Allah kana nisantar da wannan abin da gare shi amma duk a haka zaka fasara subuhun tsarkakke ya tsarkaka abin tsarkakarwa quddus shi ma daga tsarkaken daga tsarkakawa ne rabbul mala'ikati war ruhi ubangijin mala'iku da kuma jibrilu wannan shi ma zikrul khas ba'da al'am al mala'ika jibrilu ya shiga cikin mala'iku sai aka ambaci kuma ar-ruh shi jibril alaihi salam ubangijin mala'iku da kuma ruhi wannan hadisi muka ce daga Aisha radiyallahu anha ne shi ma riwaya ce ta Imam Muslim da kuma Abu Dawuda addu'a ta hudu a cikin addu'o'in abin ruku'i Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu Allahumma laka raka'atu ya Allah nayi ruku'i domin ka ba wanda zaka yi sunku ya kai masa ruku'i kamar yadda kake wa Allah sai shi Allah din wa bika amantu Allah kai ne wa imani wa laka aslamtu Allah gare ka na miƙa wuyana khashi'a laka sam'i khashi'a laka ya kaskantar da kai gare ka sam'i jina wa basari da kuma ganina wa mukhi al-mukh me al-mukh kwakwalwana wa azmi da kashina wa asabi da jijiyoyin jikina wa mastaqalla bihi qadamayya da kuma abin da kafafuwa na suka dauka wannan shi ma zikrul ami ba'da al-khas kenan tunda an zo an ce ji da gani da kwakwalwan kai da kashi da jijiyoyi duk sai aka zo aka ce da kuma abin da kafafuwa na suka dauka ba wa'annan gaban su ne kafafuwanka suka dauka ba wannan duka sun kaskantar da kai ga Allah wannan hadithin ruwaya ce ta Imam Muslim da kuma ashabu sunan al-arba illa ibn Majah Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun kawo hadisi sai kuma addu'a ta biyar subhana dil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama subhana tsarki ya tabbata dil jabaruti ga ma'abocin wato galaba al jabarut bi ma'ana al qahir wa huwa al qahiru fawqa ibadi mai galaba
mai rinjayen halittunsa shine Allah, wal malakuti da kuma mulki, malakut jam'i ne na mulk, dukkan mulki kuma nashi ne, wal kibriya da kuma girma, wal azama da buwaya, sarki ya tabbata ga wannan. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama, sarki ya tabbata ga wanda yake mai wato karfin iko, mai galaban wato halittunsa, sannan kuma mai cikakken mulki, sannan mai cikakken girma, al-kibriya. Girman kai din nan Allah a hadithul qudsi yana cewa girman kai mayafi na ne, duk wanda ya yi jayayya da ni zan halakar da shi. Duk wanda ya ce zai yi girman kai to yana so ya yaye mayafin Allah ne ya sa kai shi, to Allah kuma zai maganin wannan mutum. Shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa game da girman kai, yana cewa mutumin da yake da girman kai a zuciya ba zai shiga aljanna ba. Mutane masu girman kai a duniya ran tashin kiyama Allah zai tayar da su kamar da hadisi ya zo, yuhsharul mutakabbiruna ala surati dharra yatawhumun nasu bi aqdamihim. Za a tada masu girman kai kamar awaki yashi, kamar zangarniyoyi, haka za a tada su ƙanana sirara, mutane suna tattaka su suna wucewa a filin kiyama saboda sun yi girman kai a duniya. Saboda haka kada mutane su yi girman kai domin a kaskantar da su. Ka kaskantar da kanka a duniya sai Allah ya ɗaukaka ka. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Saboda haka Allah shine mai girma, sauran halittu masu kaskanci. Wannan hadisin Imam Abu Dawud da Imam Ahmad da har yanzu Imam Nasa'i suka rawaito shi da isnadi wanda ke hasanun. Ko hadisin mu na gaba, addu'a'ur raf'i min ar-ruku'i. Idan kai ruku'i kai wa'annan tasbih, ko subhana rabbiyal azim sau uku, ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, ko kuma subuhun quddus rabbul malaikati war ruh, ko subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama, ko kuma allahumma laka raka'atu wa khashi'a laka sam'i wa basari wa kaza kaza kaza. Kowanne ne wanda ka aikata ka yi tasbihi gabban ka sun natsu, sai me sai rafu min ar-ruku, sai ka ce sami Allahu liman hamida, kana tashi sai ka ce rabbana walakal hamd. Sami Allah liman hamida, sami Allah, Allah ya ji, liman hamidahu ga wanda ya gode masa. Sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda yake gode masa. Wannan hadisin Imam Bukhari ya kawo shi. Sai kuma ka ƙara bayan haka ka ce rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Dukkan su hadisai sun zo. Sai ka ce rabbana, ya ubangijinmu, lakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka. Kana faɗin rabbana walakal hamdu kana tsaye, amma sami Allahu liman hamidahu yayin da kake dogowa daga ruku'u kake faɗi. In ka tsaya daram sai ka ce rabbana lakal hamdu. Kana tsaye sai ka ce hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi. Hamdan, godiya, kafiran mai yawa, tayyiban mai daɗi, mubarakan mai tarin albarka fi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum ya yi wannan addu'ar bayan ya ce rabbana wa lakal hamdu, ya ce hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi. Bayan idan da sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ne naji ya faɗi wannan magana, sai kowa ya ce shi wanda ya faɗan ma ya tsorata kadda ya yi laifi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin fa bai faɗi komai ba sai alkhairi, sai ya ce ni ne ya rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'iku kusan 37 bid'an wa 30 malakan yabtadiruna ayyuhum yarfa'uha, suna rige-rige wani ne zai daga wannan addu'ar zuwa sama. Hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi. Wannan ko gashi kuma yana da saukin faɗi. Sai kuma mutum ya ƙara akan wannan, kamar da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da kuma Ibn Abi Aufa, duk sun rawaito wannan hadisin. Za a ƙara da cewa mil as-samawati wa mil al-ardi, godiya mai yawa, mai daɗi, mai tarin albarka a ciki, sannan kuma cikin sammai, mil as-samawati, cikin sammai duk ya cika. Girman wannan addu'ar ta cika sammai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, duk wannan albarkan addu'ar ta cika. Wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, wannan albarkan addu'an nan, yawan addu'an nan ya cika duk abin da kake so ma bayan wannan ɗan.
da Allah kake magana yasa kenan addu'ar ta gama ko ina kenan wa mil ma shi ita min shay'in duk abin da ka so wannan addu'ar ta cika ba'du bayan sama da ƙasa da tsakanin su ahlus sana'i wal majid ma'abocin yabo duk wanda ake masa yabo ba a cika masa ba in ba Allah aka yi wa yabo ba wanda kake masa yabo kai zahirin ka sani mai yawa batini ba haka bane kamar yadda aka ce da wani wai shi malami ne aka ce malam kai dinnan shege ne fa yace ta yiwu to ta yiwu shi shege din ne don bai sa hakikanin sa ba ka duba Abdullah ibn Salam radiyallahu an lokacin da aka tambaye shi akan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka san shi yace na san shi kamar yadda na san dana sai yace wa ma'rifati li Muhammadin ashad sanin da na yau Muhammad yafi akan sanin da na yau dana mace tana iya ha'inta ko tana iya ha'inta mai gidanta ta kawo dan da ba na mai gidan ba amma kuma siffar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin at-taura ya karanta saukake ne daga Allah kaga babu zancen musu kuma wannan shine cewa ma'rifati li Muhammadin ashad saboda haka Allah shine wanda ya fi cancanta a yi masa yabo wal majdi da kuma daukaka yabo da daukaka a haqqu ma qala al-abdu wannan shine abin da ya dace bawa ya faɗi a haqqu mafi cancantan ma abinda qala al-abdu bawa ya faɗi wa kulluna laka abdun dukkan mu bawa muke gare ka ya Allah dukkan mu halittansa ne wahdahu la sharika lahu Allahumma la mani'a lima a'taita Allahumma ya Allah la mani'a babu wanda ya isa ya hana lima a'taita ga abin da ka bayar tsantsan tauhidi ba wanda zai iya bada abin da Allah ya hana wala mu'tiya lima mana'ata kuma ba wanda ya isa ya bada abin da ka hana kullun kenan kana ruku'i ka warware kai wannan addu'a hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ملء السماوات وملء الارض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد اهل الثناء والمجد احق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما اعطيت ولا موت لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد kana ikrarin cewa ba mai baka abin da Allah ya hana ba mai hana ka abin da Allah ya baka me ne ka ji haushin mutane kai imani mutane zama masu kyautayi su zama marawata su zama bukhala su zama jubana ba ruwanka da su kar harkaka da Allah ne in Allah ya baka yana ki ko hawaye zai zubar wallahi sai ya baka hawaye zai zubar don san abin sai ya baka in har Allah ya ce a baka in Allah bai baka ba kuma ko shi ne ya haife ka ba zai baka ba saboda haka kar mutum ya tayar da hankalinsa la mani'a lima ataita wala mu'ti lima manata wala yanfa'u kuma ba zai amfani ba zal jaddi minkal jaddu ma abocin wadata ba ta amfani a wajenka ba zal jadd ay zal ghina wal hazz mutum a ce mawadaci ne ai wannan yana da sa'a yana da rabo a wajen Allah duk wannan tasirin ba zai amfani ba na Allah abin da ya rubuta shi zai yi wani ne in ya ce zai hukunta ka don baya ganin idan ka in ka zo ka bashi kwarjini yace a kai ne to Allah ba haka bane dokar shi ce in ka bi ka tsira baka bi ba musiba wannan hadisin Imam Muslim ne ya rawaito mu je du'a sujudi addu'a ta cikin sajada subhana rabbiyal a'la 3 marratin zaka yi subhana rabbiyal a'la sau uku na biyu ko kuma ka ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli mun fassara wannan a baya ko kuma ka ce subuhun quddusur rabbul malaikati war ruhi wannan ma zaka yi ko kuma ka ce allahumma laka sajadtu wannan hadisin ali radiyallahu anhu kenan ya allah gare ka nayi sajada wa bika amantu wa laka aslamtu duk mun fassara a baya sajada wajhi fuskata ta yi sajada lillazi khalaqahu ga sarkin da ya halice ta wa sawwarahu ya sauranta ta a haka wani fuskarsa gajere amma da faɗi wani dogo amma siriri ko wani yana da idon arami wani idonsa ya fita wani hancin gajere wani hancin dogo wani leɓen ya koma ciki wani ya fito waje wani haɓan na da tsawo wani kuma gajere wani kuma tun gashi nan albarka wani kuma babu waye wannan alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak shine Allah saboda haka zaka ce wanda ya sawara wa shaqqa sam'ahu kuma shine wanda ya tsaga jin wannan fuskar da aka tsaga fuskar aka yi halittar fuskar aka tsaga maka kunne aka huda hanyar ji
sai gashi nan an yi magana kana ji. Wani kuma yana da kunnen amma an toshe wajen ji din bai ya ji, kurma kenan. Wa basara kuma ya tsaga idon, inda Allah ya bar mu kawai in aka haifi da ku ne za ku tsaga ido, kaga an shiga aiki. Garin tsagawa ko kaifin abin nan aska ya je har ruwan ido ya tsiyaye. Wani kuma a je a tsaga a wani waje ashe wannan idonsa ya yi ƙasa, sai a koma ƙasan a tsaga a sa magani a can. Subhanallah, kafin ka zo duniya kana gani ne, mutum yana gani a cikin yatmarsa, amma kafin ka zo duniya da aka fara halittanka sai aka tana da maka wajen gani. Tun kafin ka zo duniya an yi maka hanci a cikin yatmarka ba don kana numfashi ba, an yi maka baki ba don kana ci ba, an yi maka hannu ba don kana tabawa ba, an yi maka kafa ba don kana tafiya ba. Ana maka tanadi ne kafin ka zo kai amfani da su. Wanda bai manta da kai a wancan lokacin ba shine a yau zai manta da kai, sai ka je ka tsuguna a gaban wani kazami. Ka tashi cikin dare ka daga hannunka sama, ya Allah arzuqni, halas. Ya tsaga maka ji da kuma gani. Tabarakallah ahsanul khaliqin, tabarakallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wasu malamai suka ce tabarakallah ai albarkatun Allah sun yawaita. Ahsanul khaliqina, mafi kyawun masu halitta, mafi kyautata halitta. Inda akwai wasu masu halitta birjik to ba kamar Allah bane. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil, lahu maqalidus samawati wal ard. Ahsanul khaliqin, wannan hadisi Imam Muslim ne da wasu malamai. Sai kuma subhana dil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama, wannan mun fassara a baya ko hadisin Auf bin Malik radiyallahu anhu. Sai kuma mutum ya sake cewa rabbi ighfirli dhunubi kullah, wannan wata addu'a ce. Rabbi ighfirli, Allahumma ighfirli, na'am, Allahumma ighfirli dhunubi dhanbi kullah, ya Allah ka gafarta min zunubi na duka. Kana cikin sajada, dikkahu wa jillahu, dikka kananan zunubai, wa jillah da manyan zunubai, ai daqiqahu wa jalilahu, saghirahu wa kabirahu, duk Allah ka kankare mu. Kuma a cikin sajada ana so mutum ya yawaita addu'a, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma sujud fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Amma sajada ku yi ijtihadi wajen addu'a, domin fa qaminun ai jadirun an yustajaba lakum, ya dace an samu ku addu'a. ina muke dukkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirah, Allah ka gafarta min zunubaina na farko da na ƙarshe. Farkon zunubi da na aikata a wannan wayewar gare, ko kuma daga wannan sallah da na zo har zuwa ƙarshen zunubin da na yi kafin in shiga cikin sallan nan, Allah ka gafarta min su. Alaniyatahu wa sirrah, na ɓoye da na bayyane. Alaniyata na bayyane, wa sirrahu da kuma na asirci, duk Allah ka gafarta min. Kaga in kai wannan addu'a baka da zunubi. Ga kananan zunubai, alwala ya kankare maka zunubi, taku zuwa masallaci ya kankare maka zunubi, ka zauna a masallaci kana jiran lokacin sallah yayi, mala'iku suna zaune a waje suna cewa Allah ka gafarta mishi, Allah ka ji kanshi, Allah ka karbi tuban shi. Mala'iku ne suke maka addu'a matukar kana jiran sallah. Sannan ka zo ka yi irin waɗannan addu'o'i a cikin sajada, kaga ka gama. To ina abin da yafi musulunci, amma an shi da jahilci kuma to gara ba a yi ba. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Sai kuma addu'a ta bakwai ta karshe a cikin wannan, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la ukhzi sana'an alayka anta kama athnayta ala nafsi. Allahumma inni a'udhu bika bi ridaka, ya Allah ni ina neman tsari bi ridaka, wato ina neman ta yardanka, ina neman tsari daga fishinka. Kana addu'ar Allah yardarka ta zama garkuwa wajen kare ka daga fishin Allah. Yardar Allah in ta same ka, fishi in ta zo ba ta samu wuri ba, fishin ma ba ta zo ba inda daga Allah ne zuwa gare ka, tunda yardar ta riga ta zo. Saboda haka kana neman Allah ya kare ka daga fishinsa, ya saukar maka da yardarsa. Wa bi mu'afatika min uqubatik, Allah ni ina neman tsari daga uqubarka, ka kare ni daga uqubarka, ka saukar min da lafiyarka. Mu'afa ita ce lafiya, ka bani lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali, ka kare ni daga ukubarka. Wa a'udhu bika minka, kuma Allah ina neman tsarinka daga gare ka.
wannan ita ce wannan hadisi kamar yana fassara mana wata addu'a la malja wala manja minka illa ilaika. La malja ba mafaka wala manja ba mu tsira daga gare ka sai zuwa gare ka. Ma'ana ya Allah in ka kore ni na gudu ba inda zan je sai wajen ka. In ya zai damke ka daga azaba in ka ji tsoro ina zaka gudu ba dakin ku zaka je ka shiga ba wurin shi din zaka koma. Wannan shine wa a'udhu bika minka, ina neman tsarin ka kare ni daga azabarka. La uhsi sana'an alaika, ban iya wato gama maka yabo. Al-ihsa shine ka kididdiga abu ka gama masa adadi, ba zan iya kididdiga in kirga maka yabo da za a yi maka ba zan iya gama maka yabo ba. Duk yabon da za ka yi wa Allah wani bangare ne ka taba, ko annabawa ne ba su gama wa Allah yabo ba, tunda akwai yabon da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa Allah a filin kiyama wajen neman ceto, wanda shi annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yace bai sani ba a wannan lokaci. Anta kama asnaita ala nafsi, ba zan iya yi maka yabo ba kamar yadda kai kayi wa kanka yabo. Allah shine zai yi wa kansa yabo cikakken yabo, domin shine ya san zatinsa, amma mu halittu ba mu sani ba gami da Allah sai abin da shi Allah din ya sanar da mu. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya rawaito shi. Mu je mun gama sajada ai, aljalsa ne ai baina sajdatain. Mu je siya nan kurai biya. To sai mu zo na cikin sajada kafin mu zo jalsatul aljalsa baina sajdataini. In Allah ya kai mu a darasi na gaba, in muna nan sai mu ci gaba. Za ka yi gwargwado ne subuhun qudus rabbul mala'ikati war ruh, shi za ka yi shi sau ɗaya sau biyu sau uku, za ka yi ba wai sau ɗayan kai shi kenan ba. Haka da wancan subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli duka ba sau ɗaya kawai za ka yi su ba, wani ya riga ka a can. Ha? Akan girman kai? Ai girman kai wato maudu'i ne wanda in za a yi magana a kai zai iya ɗaukan lokaci, zai iya zama darasi na musamman, domin akwai bukatan a ƙididdiga hanyoyi da girman kai ke shiga ga mutane. Akwai kuma abubuwan da idan mutum ya yi ba girman kai bane, amma wani zai ɗauka girman kai ne. Amma girman kai hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita mana bayani akai. An tambaye shi lokacin da yace mutumin da yake da girman kai a zuciyarsa ko da kamar kwayar zarra ce ba zai shiga aljanna ba. Sai wani ce ya rasulullah, ai mutum yana so tufafinsa yayi kyawu kuma takalminsa yayi kyawu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna allaha yuhibbul jamala, Allah yana son tsafta, sai dai girman kai yace al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nasi, shine tunkuɗe gaskiya da kuma ɗagawa mutane kai. Wannan shine girman kai. In an gaya maka gaskiya komin kaskantar da kanka, tawadu'inka, in an ce ga gaskiya ba za ka karba ba, sunanka mai girman kai ne. Ko kuma in ka ga mutane maimakon ka yi musu sallama ka ɗaga kai ka wuce, kai mai girman kai ne. Ko kuma wani ka ce wannan ai kasashe ne bai kai ni baya, zai zo ya zauna kusa da ni, duk wannan nau'i ne na girman kai. Saboda haka mutum dai ya lura da yanayinsa, in ya ji cewa yanzu na kai, ya sake tabbatarwa kansa bai kai ba. Kamar da Salman al-Farisi ya taba yi wata ran, shine gwamna a gari, yana tafiya sai wani ya zo da kaya yana cewa ina mai dako. Salman ya zo ya daga ya ce ina za a kai maka.